Yawwa, to malam gashi nan za a yi wannan gwaji da izinin Allah yanzu yanzu nan dukka gashi nan zai yanka gadalin. Kana ganin sa ko? Gashi nan zai gwada. Yawwa gashi nan yana kokarin gwadawa. Gashi nan yana kokarin gwadawa. Dukka ta watsi. Dukka ta watsi. Ku dauko maka ku duba. Dukka ta watsi. Ku dauko mana i Allah. Shine bagan. Gashi nan. Gashi nan. Shine bagan. Gashi nan. Shine bagan. Ikon Allah. Gashi nan ta watsi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu buƙatar maganin ƙarfe, insha Allah gadali na maganin ƙarfe. Mutum yana buƙatar a haɗa masa sahihin mujarraban da izinin Allah. Mutum ya tuntuɓe mu, zai samu kuma duk inda kake a faɗin duniya. Ya zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Kamar yadda waɗannan suka ɗago ƙafa, insha Allah suka zo har inda muka yi musu wannan gwaji, insha Allah sannan suka biya kuɗi suka tafi da abinsu. To kai ma za ka iya zuwa mu gwada maka sannan ka tafi da shi, kuma za ka iya turawa da kuɗin abin nan ɗinka, insha Allah a tura maka da shi da inda kake. Wannan yana maganin ƙarfe, ba ƙarfe ba, kowane kalan ƙarfe da izinin Allah. In kana so ka tauna ƙarfe kamar ka samu alewa, to insha Allah ka karɓi wannan gadali, za ka yi mamaki. Wannan wuƙa za ta ɓaɓɓalle da izinin Allah. Ƙarfe komai girmansa insha Allah muddin zai taɓa jikinka to fa ya gama aiki da izinin Allah. Ba ma zai gyaru ba bari a gyara shi a yi wani amfani da shi. Ya tashi aiki kenan da izinin Allah. Ina masu aiki a daji, ina masu aiki a menene, ina masu aiki a kaza, ina masu buƙatar maganin ƙarfe sahihin mujarrabin, to da izinin Allah gashi. Sannan wannan yana ba duhu. Yana ba duhu da izinin Allah. Layar ɓata kenan ba, yana layar ɓata. Za ka yi ɓacewa duk lokacin da ka so kuma ka dawo duk lokacin da ka zo da izinin Allah. Za ka ɓace ka yi tafiya da ƙafafunka ka je duk inda kake so ba tare da an sani ba, ko ka shiga wani waje ko gida ko wani ofis ko wani wannan ba tare da an ganka ba da izinin Allah. Ko kana aiki a daji kana so ka yi bacci cikin salama, to kana iya ka shiga sayi ka yi baccinka saboda ba wata dabba da za ta abin nan ɗinka. Da fatan muna lafiya, ina mana fata alkhairi. Sannan yana maganin bindiga. Bindiga bata isa ta tashi ba. Tazarar kilomita 10, insha Allah in dai da akwai wani abin da zai cutar da kai, to ba zai taɓa yin aiki wannan ƙarfen ba har sai idan ka wuce tazarar kilomita 10 da izinin Allah. Wannan yana matuƙar tasiri sosai da izinin Allah. Yana da matuƙar amfani sosai. Ga duk mai buƙata mutum ya ɗauki lambar mu ta WhatsApp ya mana magana ko kira, duk inda kake za a aika ma da shi insha Allah. Bissalam.